yanzu wani da aka gan shi ya ɗauko wuka yana cakawa a bayansa, jini na zuba, kuma aka ga wani ya zuba garwashi yana takawa yana tafiya a kai, kafarsa ta ne. So ne ce Allahu akbar. Da mutanen suka zagi sahabbai, suka zagi Aisha, sai Allah ya haɗa su da wata musifa, shine su shiga wuta da kansu, a gane su mammari kansu, su daddaki kansu, su caccaka wa kansu wuka, su ji wa kansu rauni, su tafiya a ƙasa, su sa baƙaƙen kaya kare ya musu haushi, sauro ya cije su, ma gani to sannan kuma su ta haɗuwa da masifu iri-iri. Waɗannan sakamakon taɓa masu daraja ne. Waɗannan abubuwan suna nan tuni da masifu na iri-iri za su hau kan mutum don yana tambaya.